Hausa Novels Empire. Mana subscribe ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masoya masu sauraro ga ni ɗauke da ci gaban labarinku na motsa sha'awa. Idan ya kasance kai kuke baki a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu masu sauraro, za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Ɓangaren su Hajara kuwa yanzu idanunsu sun buɗe sosai a harkar lesbian, ga shi ta kuwa kammala idda, an ɗaura aurenta da Alhaji Ado. Hajiya Turai kuwa tana sakar musu kuɗi ba wasa, musamman Laure, saboda ta fi jin daɗin harka da ita fiye da Hajara, saboda ita har yanzu tana baiwa maza suna caccaka. Ita kuwa Laure lesbian kawai take, daga Hajara sai Hajiya Turai ke caccakarta. Ɓangaren Hajiya Sara kuwa bayan ta kammala komai na binne karen da ransa, kana ta dafa abin da boka ya bata, ta baiwa dadi, ya ce ta koma wurin boka. Tana shiga ya daka mata tsawa cikin ɓacin rai, ya soma magana. Ke wai wace irin sakarya ce shashasha, komai aka saka ki sai kin yi wani abu da zai janyo wata matsala. Cewa ne fa ki yanka karen, amma shi ne kika binne sa, to kina barin wurin karen ya tashi, ya shiga cikin gari, ban san ta ina za a fara neman sa ba. Saboda haka wannan aikin ya riga ya lalace. Abu na biyu, sai da na gaya miki iya wuya kar ki yadda Aman da matarsa su bar gidan, amma saboda sakaci da kanki kika ba su damar barin gidan, saboda wani banzan tunani kalan naki. To ai yanzu komai ya lalace, sai dai a sake sabuwar sanwa. Saboda Aman ya samu lafiya, matakin da yake a yanzu babu shedanin aljani da ya isa ya tunkari inda yake, sai dai a bi ta wani ɓangaren ko za a dace. Mahaifinsa ne kawai yake a hannunmu. Za a yi sabon aiki idan komai ya tafi yadda ake so ba tare da kin kawo matsala ba. To da ubansa za mu yi amfani wurin cutar da shi. Sai dai wannan lokacin idan har kika aikata wani kuskure, to komai zai iya faruwa. Rishi zai juye da mujiya. Boka ya ƙarasa maganar babu alamar wasa akan mummunar fuskarsa. Hajiya Sara ta ce, a yi haƙuri boka gagara badau, boka mai yau kuma kai ke da gobe. Kai ne ke yin abin da kake so a lokacin da kake so. Zan kiyaye komai, ba zan kuma aikata kuskure ba. Ina mai bayar da haƙuri. Ina cikin tashin hankali ne lokacin, sai na ji kamar binnewa ne kace ne. Wani shaiɗan ne ya bijiro min. Boka ya ce saka hannunki cikin tukunyar nan da ke kan wuta. Ba musu ta jira kafin ya ce cire. Ya duba wani abu, ya jima sosai yana tsaface-tsaface, sai gumi yake sharcewa. Kafin ya ɗan zabura yana kallon Hajiya Sara ya ce, kin taro wa kanki babban bala'i wanda ke da wahalar kai da yawa. Wannan kuskuren ke kika aikata shekaru 30 da suka gabata. Na yi iyayena don gano ƙarfin wannan hatsabibin, amma abin ya gagara. Aljanuna guda 10 suka mutu akan hanyar zuwa wurinsa. Saboda gaba ɗaya manyan aljanu marasa imanin shaidanu a ƙarƙashin ikonsa suke. Suna masifar tsoronsa, suna yi mai biyayya. Ya yi babban shiri a kanki saboda ya san halinki ciki da waje. Amma duk da haka akwai wata hanya da zan bi. Zan gano komai, zan yi miki maganinsa, amma fa yanzu dole ki kiyaye. Duk wanda kike son kashewa ki sanar da ni kawai, in tura mashaƙiya aljana Makau ta aika su inda ba a dawowa. Idan kika ci gaba da saka mutane suna yi miki aiki, to koyaushe cikin matsala za ki shiga. Wani gumi Sara ta share kana ta ce, ina alfahari da kai boka mai duniya, na san in dai ina tare da kai ba zan taɓa faɗuwa ba. Zan ci gaba da yin nasara a rayuwata. Ina fatan ka zamo shugaban aljanu, ka zamo babban matsafin da babu kamarsa. Wani ihu ya yi, wuta na fita a bakinsa ya ce, na yafe miki kuskuren da kika aikata. Da na yi niyyar hukunta ki. Godiya ta yi mai kana ta zara kayan jikinta suka shiga aikata masha'a. Ɓangaren su Amman kuwa sama na kwance falo, Sumi ta kira ta a waya. Ta ce ga ta nan zuwa. Lokacin Haidar ya zo ya ɗauki Amman a mota sun fita. Bata jima ba ta zo suka runguma juna kafin suka zauna. Sama ta kawo mata abinci, lemo da ruwa. Bayan ta kammala, Sumi ta ce, Samma, Malam ya kira ni ya sanar da ni ya kammala komai. Ya warware duk sihirin da Hajiya Sara ta yi wa Amman. Kana ya yi tsarin jiki. Ba za ta kuma samun sa'arsa ba, in dai ta ɓangaren tsafi ne, to sai dai abin da Allah ya ƙaddara. Ya ce ya fito ya duk abin da ya saba, kar ya ɓoye, saboda duk wani abu da yake tana sani, sai dai babu abin da za ta aikata ya yi tasiri. Sama ta ce, Alhamdulillah, Allah na gode ma. Gaskiya na ji daɗi sosai Sumayya. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu me kike ganin ya kamata a baiwa Malam tukuici? Sumi ta ce gaskiya kamata nan da wata ɗaya ku shirya mu je ku yi godiya.
kana ku yi min duk kyautar da kuka ga ta dace. Samha ta ce hakan ya yi, sun fita shi da Haidar, idan ya dawo za mu yi magana. Haka suka ɗan taɓa hira sai ga su Amman sun dawo, Haidar satar kallon Sumi kawai yake. Samha ta ja Amman suka shige ciki ta ce Sumi bara na shiga ciki na haɗa mai ruwan wanka. Nan Haidar ya samu damar yin magana da Sumi suka gaisa, yana ɗan janta da hira har ta saki jiki kamar sun san juna. Amman kuwa suna shiga ya rungume ta ce I miss you Sam, me too Jannati. Kisa yi mata a goshi, kana ta shiga bathroom ta haɗa musu ruwan wanka. Tare suka yi kana suka shirya suka fito. Sumi ta ce Allah da kun ƙara jimawa sai dai ku tarar na yi tafiyata. Amman ya ce haba da ‘yar uwanmu ko in ce surukata. Ai haka ki yi haƙuri yanzu dai gashi mun fito. Samha ta shige jikin Amman tana faɗin kar fa ki ga laifi na Hajiya. Miji ba abin wasa ba ne, banda kin rena ni. Ai hira kuke yi ke da Haidar. Sumi kuwa dariya ta ce wallahi ba na son iskanci Samha. Ni kin ga tafiyata sai mun yi waya. Samha ta ce bara mu raka ki yanzu muke maganar kai ki har gida daga nan mu gaisa da Umma. Tun bayan aure na ban samu damar tafiya ba. Haidar ya ce to dai ba za mu shiga motar ma'aurata ba. Motata za ta shiga mu bi ku a baya. Suka saka dariya Amman ya ɗauki ki ɗin motarsa suka fita. Ɓangaren Inna Talatu kuwa a ranar sun ci uwar sabada, sun ci abinci, an sha lemu, an ci nama saboda zuwan Fatima. Tahir kuwa sai dare ya dawo, ya shiga wurin su Fatima ya duba ta, kana yi mata sai da safe. Bayan ya ajiye musu kayan ledoji, ta yi mai godiya ya fita. Wani murmushi Fatima ta yi wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Tahir kuwa sai da ya tabbatar da su Fatima sun yi bacci. Kana ya shige bedroom ɗin Inna Rabi ya kurci abarsa bayan ya ɗaure mata baki kar ta tona mai asiri. Sai da ya gama duk abin da zai yi, kana macijin kunnensa ya fito ya saukar da shi gaban Inna Rabi. Ya lashe ta tas, kana ya koma kunnensa. Inna Rabi kuwa suma tai saboda ta gama sakawa a ranta lokacin mutuwar ta ne. Tahir kuwa sai da yi wanka, kana ya zuba mata ruwan sanyi ya bar ɗaki. Inna Rabi kuwa gaba ɗaya ta gama tsorata da Tahir. Ashe abin nasa ya wuce tunaninta. Wanka dai kana ta lallaba zuwa ɗakin Inna Talatu. Sai dai tana fitowa ta gan shi kwance kan kujera yana waya. Dole ta yi kisin ta ɗauko ruwa ta koma. Ɓangaren Hajara kuwa ta kammala idda sai shirye-shiryen biki suke. Hajiya Turai ta gayyato manyan ƙawayenta. An fitar da anko za a buga capacity. Yau ta kama ranar dina sai shirye-shiryen tafiya suke. Sun yi wani mugun ɗinki duk surar jikinsu a waje har amarya Hajara. Karfe 9 na dare suka isa babban hall ɗin da za a yi dina. Amarya da ango sun cashe, ‘yan mata samari an ci uwar sabada. ‘Yan lesbian su ma sun buga capacity. Ba a watse ba sai karfe 4 na dare. Washe gari aka ɗaura aure a masallaci, ranar ma sai da suka yi fati. Daga can ango da amarya suka wuce gidansu. Ɓangaren su Samha kuwa bayan sun isa gidansu Sumi, ciki suka shiga bayan sun gaisa da Umma take tambayar Amman ƙarfin jikinsa, ya ce da sauƙi alhamdulillah. Sumi ta ce, Umma wai ashe matar shaiɗan ce, matar dadin Amman. Zaro idanu Umma ta yi, ba ta san lokacin da ta tashi zaune ba, tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumayya wai da gaske kike ko da wasa? Sumi ta ce, wallahi Umma da gaske nake ga Samha nan. Amman ganin tashin hankali a fuskan Umma ya ce, Umma kin san ta ne? Kallonsa ta yi kana ta ce sosai kuwa, ni ce zan ba da labarin wace ce Saratu matar shaiɗan kafira mara imani, matsafiya wacce babu Allah a ranta. Babu abin da take tsoro, ina mai tabbatar muku. Wallahi sai ta gwada kashe wannan malamin da ya baka magani, sai dai idan ya fi ƙarfinta. Sama ta ce, Umma ina kika san wannan kafirar, ba mu labari. Umma ta ce Hajiya Sara ai ƙanwar mahaifin Sumayya ce, ubansu ɗaya da ita, ‘yan Maiduguri ne amma can ciki wani daji suke rayuwa. Ba su da wadatar addini. Mafi yawan cikinsu duk kafirai ne, sun fi yarda da tsafi da bautar itace ko manyan duwatsu. Mahaifiyar Hajiya Sara kafira ce, shi ya sa Sara ta ɗauko addinin uwarta. Kakan Sumayya kuma musulmi ne shi da matarsa guda. Suna shigowa neman ilimi su koma daji. Da ƙyar ya samu Sara ta musulunta bayan mutuwar uwarta. Amma ba ta zama gida sai yawace-yawace. Kana ta ɗauko halin uwarta na tsafi. Lokacin da ubansu ya gano halin da take ciki, babu yadda bai yi ta daina ba, amma ta ƙi. Daga ƙarshe guduwa ta zuwa wani ƙauye da ke gaban dajinsu. A wannan dajin tsafi ya yanke saƙa. Duk ɗan ƙaramin yaro ya iya tsafi. Kashe mutum a wurinsu ya fi komai sauƙi, in dai buƙatar su za ta biya. A can ta haɗu da wani matashi wanda kaf ƙauyen babu wanda ya kai sa iya tsafi da mugunta.
Soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu da Sara. Ana kiran wannan matashi da Sanda saboda soyayyar da yake yi wa Sara babu kalar tsafin da bai koya mata ba. Tare suke kwana a gidansa, babu abin da ba su aikatawa, ya mayar da ita matarsa. Ana haka wata rana suka shiga cikin gari suna ta watayawa, suka haɗu da wani alhaji ɗan siyasa, ya kai su ɗaya daga cikin gidajensa suna yi mai aiki. Daga nan zaman birni ya yi musu daɗi, suka daina zuwa daji. Ana haka ya zo da su garin Sokoto, ya fara harkar siyasa, suna taimaka mai da mahaifin Sumayya ya ganta a kasuwa. Ya bibiye ta har ya gano inda suke zama, ya sanar da mahaifinsu, da kansa ya zo suka koma gida, amma fir ta ƙi yarda. Hakan ya koma gida akan zai dawo ko da ƙarfin tsiya sai ya koma da ita. Ganin zai kawo mata cikas ta kashe sa ta hanyar tsafi. Tun daga lokacin baban Sumayya bai ƙara zuwa garinsu ba, saboda mahaifiyarsa ta jima da rasuwa. Sara kuwa suka ci gaba da aikata mugun abinsu har ta samu cikin Janet. Bayan ta haife ta, sanda ya buƙaci su yi aure har ta amince, daga baya ta sauya saboda ganin mahaifin Amman da ta yi a layin unguwarsu zai fita. Tunda ta gansa ta ji babu wanda take muradin aure sama da shi. Nan da nan ta shiga binciken gidansa da na iyayensa, kuma ta samu ba ta zame ko ina ba sai gidan iyayensa cikin shigaban tausayi. Ta je tana neman aikin shara da wanke-wanke. Hajiya akwai tausayi ta ɗauke ta aiki, ta dawo ta sanar da Samha ta samu aiki gidan wasu manyan masu kuɗi. Saboda haka so take daga haka ta auri Alhaji Abdullahi. Daga baya su kashe sa su kwashe mai dukiya sannan su yi aure. Sanda bai yarda ba, amma da ta kafe tana yi mai daɗin baki ya amince, suka tsara komai. Tun lokacin ta koma gidan da zama tana aiki, sai dai ta zo wurin Sanda ya biya buƙatarsa ta koma. Da haka har ta samu damar matar Alhaji Abdullahi ba ta da lafiya. Aka ce ta je can ta zauna ta taya ta aiki. Ranar da ta shiga gidan ta soma aikata mugun nufinta akan matar gidan. Abu kamar wasa sai maganar aure kawai ta taso, babu yadda mahaifiyarsa ba ta yi ba akan ba zai aure ta ba. Daga ƙarshe kashe ta suka yi, ba ita kaɗai ba, duk wanda ya nuna baya son auren sai da suka kawar da shi. Daga baya suka haɗa da matar Alhaji Abdullahi, suka kashe ta saboda baƙin ciki. Zuciyar ƙanwarta ta buga, tare aka yi jana'izarsu. Nan fa Hajiya Sara ta ci gaba da tsula tsiya. Bayan shekara ɗaya, sanda ya same ta akan lokaci yayi da za su kashe Alhaji su cika burinsu, amma ta ce ba ta san zance ba, ita babu wanda take so idan ba Alhaji ba. Da ta ga Sanda zai ba ta matsala, da yaudara ta sa a kashe sa. Wannan shi ne tarihin Hajiya Sara, wacce ake kira da matar Shaiɗan saboda mugun halinta. Ashe mahaifinka ne ta aura. Addu'a ta kawai Allah ya kawo ƙarshenta. Suka amsa da amin, kowa zuciyarsa cike da mamakin mugun hali irin na Hajiya Sara. Ashe ko addini ba ta da. Sun jima sosai a gidan kafin su dawo gida. Bakin gate suka tarar da Hajiya Sara takawa ta har inda suke. Kana ta saki dariya ta ce, ina taya ki murna musakin mijinki ya tashi, sai dai ba zai jima ba zai koma inda ya fito. Murmushi Samha ta yi, kana ta ce, Allah sarki, matar Shaiɗan zan ce ko maman Janet ko ta Sanda, ba da kanki a sare, wallahi Amman ya fi ƙarfinki. Ko dadi da kike ganin a hannunki yake, to ki sauya tunani, don ba zai jima a hannunki ba, kafarar banza kawai. Sara ta ce, jar uba, wani ɗan iskan ne ya faɗa miki wannan sunan. Dariya Samha ta yi, kana ta ce, uban ƴarki ya gaya min, sakaryar banza. Tana gama faɗar hakan ta ja gilas ɗin mota suka shige ciki. Shi dai Amman ko kallon ta bai yi ba, don idan ya ce zai yi magana kashe ta kawai zai yi a wurin. Hajiya Sara ta jima tsaye a wurin kafin ta ja ƙafarta zuwa cikin mota. Gida ta koma, ta shiga bedroom, kayan tsafinta ta ɗauko, ta shiga bincike, amma banda Sanda babu wanda take gani. Tashin hankali ya bayyana ƙarara a fuskarta. A fili ta ce, wai Sanda, ba na kashe ka ba da hannuna, amma me yasa nake ganin ka haka? Ko da yake boka ya ce zai min maganin komai, don ba na ƙaunar ka, shi yasa har ‘yarka na aika ta lahira ku haɗa a can. Ta faɗa tana wani zare idanu. Mayar da kayan ta yi, ta kwanta tana jiran zuwan gobe ta koma wurin boka ta ji halin da ake ciki. Ɓangaren Inna Talatu kuwa, da safe bayan Tahir ya fita, Inna Rabi ta gaya mata abin da ya faru da ita jiya. Sai da Inna Talatu ta saki fitsari ta ce, shi kenan wallahi, wannan shegen yaron kashe mu zai shiga uku. Inna Rabi ta ce, ki daina zancen mutuwa, mafita za mu nema kawai, mu nemi hanyar guduwa daga gidan nan. Idan ba haka ba wallahi komai na iya faruwa da mu. Inna Talatu ta ce, ke ni fa sai yanzu na tuna da abin da idanuna suka gane mun jiya.
ina wannan yarinyar Fatima da mahaifiyarta? Wallahi a falon nan na gansu suna. Inna Rabi ta ce, ki miki gani Talatu waike Inna Talatu ta shiga yi. Don ba ta son a ji abin da za ta faɗa. Kana ta ce, Rabi, wannan ɗan iskan yaron wallahi ya ɗauko ruwan dafa kansa. Duk abin da yake mana wasa ne idan aljanun da ya kawo gidan nan suka fara lallasa shi. Rabi ta ce, ban gane ba Talatu, wai kina nufin ba mutane ba ne? Talatu ta ce, sosai kuwa. Don jiya na fito in ɗauki ruwa na hango su tare da wasu mutane masu kofatan doki. Sai da na saki fitsari, ruwan da ban ɗauka ba kenan na koma ciki. Wallahi da ƙyar na yi bacci saboda tsoro. Inna Rabi ta ce, jar uwa dole mu riƙe ta ko a gidan nan, don wallahi muna cikin tsaka mai wuya. Inna Talatu ta ce, bari kawai wannan shegen yaron ya yaudare mu. Da yanzu ina can kawai ina shan daɗi na. Hajara na aiko min da manyan kuɗaɗe ina cin kaji da balangu. Inna Rabi ta ce, to ke ai kina da ‘yar da ke baki kuɗi. Ni in ban da ‘yar kishiyata da na tura birni aikatau. Shi ne yaron gidan ya fara soyayya da ita ba ni da labari. Sai zuwa aka yi neman aurenta, kin ga daga nan ta manta da ni. Hanyar da nake samun kuɗi ta ƙare. Ni ko na je gurin malam ya yi mata asiri. Ita da yaron duk suka haukace kowa ya huta. Shi ne fa na haɗu da wannan ɗan iskan ya fara kashe min kuɗi. Abin ba a magana. Daga ƙarshe na yarda muka yi aure. Kaf dangina babu wanda ya san da auren nan. Saboda a masallaci aka ɗaura shi, na haɗa kayana ya zo ya ɗauke ni. Kin ga yanzu babu wanda ya san abin da ke faruwa da ni. Bale a fara nema na. Inna Talatu ta ce, ashe muna da bambanci. Ni yawon karuwanci na saka ‘yar kishiyata. Har yanzu ba ta dawo ba tunda ta shiga birni yawon bariki da kuɗi. Boka ya gaya min ta haukace. ‘Yata Hajara kuwa ciyaman ɗin ƙauyenmu ta aura. Ya tafi da ita Abuja suna can tana jin daɗinta. Ni ko ina cikin tsaka mai wuya. Inna Rabi ta ce, to Allah ya yafe mana, yanzu dai mu nemo hanyar da za mu bar gidan nan kafin bala'in da zai same su ya auka mana. Babu inda za ku je sai kun fara girban abin da kuka shuka munafukan banza. A tsorace suka waiga amma ba su ga kowa ba. Inna Rabi ta fashe da kuka ta ce, na shiga uku ne Rabi. Inna Talatu ce, kin shiga uku ko dai mun shiga uku. Wannan basifar tas kake ji an ɗauke kowannensu da mari. Kafin a rufe su da duka sai ihu suke. Babu wanda ke jin su. Hanyar fita kicin suka nufa ƙofar ta rufe. Inna Talatu ta ce, kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. A yafe mana mun tuba. Idan laifi muka yi wallahi ba za mu ƙara ba. Rabi ta ce, wallahi Allah idan wani abu kuke so za mu yi. Wata dariya aka saka mai ban tsoro. Kana wata murya mai amo mara daɗin ji ta fara magana. Ha ha ha, ashe ku ƙananan ‘yan iska ne. Wannan ai sharar fage ne. Ba a yi komai ba yanzu aka fara koya muku hankali. Ha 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 ha. Maza ku tashi ku bar kicin ɗin nan. Ai da gudu suka kwasa ƙofar ta buɗe suka fita. Gaba ɗaya ɗaki guda suka shige. Babu wacce ba ta yi fitsari ba saboda tsoro. Masu sauraro mu haɗu da ku a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na motsa sha'awa. Wanda Pinky Darling Mrs. J ta wallafa nake karanta muku. Da wannan nake cewa mu haɗa wani jikon masu sauraro.